Salamu alaikum. Uwar gida sanan. Abubuwan fa, mun ɗauke miki miji. Baka gana kai cigiya gidan rediyo ba. Barka da zuwa Malam Jamilu. Yawa uwar gida mai capacity. Abun har da zolaya. To ai gaskiya na faɗa ai. Kai abincin zamu ci ko kuma hirar zami ni fa yunwa nake. To barin ba ku guri don ku ci abinci. To shikenan uwar gida a fito lafiya. Zuba mana. Malam kai zaka samu dan ne gidanka kuma kawai. Na ji mutum ko ba zai taba canjawa wallahi. Samu dan kai wannan. Manja kuma. Yaji, taliya, yaji da manja. A gidana kuma. Har kai. Sassauci, sassauci. Sassauci, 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 sassauci. Sassauci wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin? Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fitakunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka. Sai kuma wanne? Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata. Su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah. Sassauci wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa? Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman, wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya. Sassauci wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara? Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah. Sassauci muna buƙatar mu san guraren da ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku. Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Sassauci akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauki ba tare da sun sha wahala ba? Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah. Sassauci mun gode. Masha Allah. Masha Allah. Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu alhamdulillah. ce nake so wadda bugata domin a yau kin zama matata gani gani da kewa yan mata samun irin kigare na wallahi wuya wuya ya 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 samun irin kigare na wallahi wuya wuya ya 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 cikin
gida ke ce nake yawan zance har ma wajen ke ce wallahi ba za fi ki ba guna kuma kin kwace ya zama naki har ne ma naki ne kin ji uwar gidana uwar gida uwar gida uwar gida uwar gida nake yawan zance har ma wajen ke ce wallahi ba za fi ki ba guna kuma kin kwace ya zama naki har ne ma naki ne kin ji uwar gidana uwar gida uwar gida uwar gida uwar gida. Wane irin wulakanci ne Hanifa? In kin san ba za ki ba me yasa za ki sa in zo da abokanai na? To, na fa faɗa maka su Umar ne ba suka zo, to ya zan yi? Kamar ya su Umar ne suka zo. Kamar ya su Umar ne suka zo. Idan su Umar ne suka zo, kika yi amfani da abun, me yasa ba za ki ɗora wata miyar ba? Hannuna ne bai fiye son yaji ba, shi yasa ba zan taɓa kayan miya ba. Okay, I see. Na ga ta inda kika bullo. Mu ɗauka ma cewa an yi miyar mutum biyu sun ci. Ya za yi mutum biyu su cinye miyar mutum uku? Da ka ɗauke su ka fara kai su ɗakin waccan matar taka, ba kuɗi ne ya kai su ba, me yasa ba su ci a can ba sai sun zo na an dame ni? Look Hanifa, idan da kin mun wulakanci na jure, na rantse miki da wanda raina ki hannun sa yanzu ba zan ɗauka ba. Ko da kika koma gidanku kika yi yajin, kika ga ban yi bikon ki ba, wannan bai nuna miki cewa zan iya rayuwa da ke babu ke ba? Shine zaki min irin wannan abu. Bari ki jin gaya miki. Na rantse da mahalicci na Allah kenan. Wulakancin da kika yi min a baya yanzu idan kika yi min, idan na jure Allah ya tsinan albarka. Sosai. Yanzu bari in je kitchen sai in maka sabon miya. Bana bukata. Bana bukata. Na kuma ji furucin ki, na ji abin da kika ce. Ni kika ce hannunki ba zai jure ki abu ko kar ki manta. Gida biyu maganin gobara. Mu zuba ni da ke zaki gani. Mu zuba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na saka maka abincin ka ci? Ba na bukata. Dan girman Allah kada ka bude abincin nan da ka siyo. Na dafa maka abincin da ka fi so. Wallahi tallahi na rantse da girman Allah babu abin da na zuba a cikin abincin nan. Nafisa, me yasa ke wahal da kanki ne? Na faɗa miki ba zan ƙara shan ruwan gidan nan babbare kuma abincin ki ma? Ha ba Kabir, ban fa san ka da riko ba. Amma yau kwana ɗaya ina roƙon ka yafe min akan abin da na aikata maka, kai ka yi haƙuri? Nafisa, in yafe miki ci gaba da bin boka yi? Boka? Wallahi ni ba gurin boka na je ba. Boka fa yana nufin waɗanda suke aiki da aljanu fa kenan. Here we go. Wai Nafisa menene bambancin malamin zaure da boka ne? Boka shirka yake yi, haka kuma da aljanu yake aiki. Shi kuma malamin zauren wa'azi kuke zuwa yayi muku ko kuma da dodanni yake aiki ko? Ha ba dan Allah Kabir. Shi fa malamin zaure da maganar Allah yake amfani da shi. Ta ya za a yi da hankalina da tunanina in je gurin boka bayan na san shirka yake yi? Kwarai da gaske haka ne Nafisa. Yasa naga hankalin a tattare da ke har yasa kika kasa bambance tsakanin malamin zaure da boka. Kinga, ki
tashi ki fita ki bar min ɗakin nan in ba so ki in ɗauki kayana in fice kuma na ban miki gidan ba gaba ɗaya ba. Dan Allah Kabir ka yi haƙuri. Ka yafe min, wallahi na yi nadama abin da na aikata. Ba zan sake ba. Nafisa, babu wata nadama a tattare da ke wallahi. Tunda yanzu gashi muna magana kina ƙara ƙaryata ni. Ni? Yaushe kuma na ƙaryata haka Kabir? Ta ya za a yi ƙaryata mijina? Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi baka fahimce ni ba ne. Fahimta? To duk duniya a kowanne ya fahimce shi kamar ni? Don Allah ka hukunta ni da duk wani irin hukunci da kake so wanda zuciyarka za ta yi sanyi. Ni ba na son wannan fushinka, amma dai ban da saki. Nafisa, kin dauka hukunci na zai zo miki da sauki ne? Kabir, matsawar hukuncin da za ka yi min bai danganci saki ba, ni na yadda ka ɗauka kowane irin hukunci a kaina, zan iya ɗauka. Haka kika ce? Kabir, ina cutuwa da fushinka. Ka fa sani tun da muka yi aure baka taɓa yin irin wannan fushin ba. Shikenan, zan yi tunani akan wani irin hukunci ne ya dace da ke, in Allah yadda. Shikenan, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara nisan kwana. Kada fa ki zarge ni da hukuncin da zaki iya gani. Ni babu komai. Duk wani hukuncin da zaka ɗauka matsawar bai danganci saki ba, a shirye nake. Shikenan. An gama. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi kawai raina ne ya ɓace saboda abin da kai min shi yasa ne niyan fanshewa amma ba wai ban yi miyan bane. Hanifa, me isa in baki wulakanta na a rayuwa bane hankalinki baya kwanciya? Me laifina? Nace me laifina? Dan kawai na ce ina son ki, ina so ki zama abokiyar samana ta rayuwa sai ya zama ishu? Kar ka ce haka dan Amin. Dole na faɗa haka Hanifa, saboda na daɗe ina shanye bacin ranki. Me yasa ba za ki fuskanci cewa masoyin gaskiya ne kadai zai iya shanye wannan bacin ran? Ina so ki sani cewa duk zuciyar da take so da gaski aka bata mata rai, duk ranar da ta jiyo wallahi tallahi sai rai ya baci. Ina so ki sani cewa wallahi tallahi duk zuciyar da ta zo ta yi revolting ta fashi wallahi tallahi ba ta iya bacin rai ba. Na yadda na karɓi kuskure na, insha Allah ba zan ƙara ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Shikenan naji ta wuce, amma ina so ki sani yanzu ba da bane. Wallahi tallahi idan da kin yi min abu na ɗauka yanzu ba zan ɗauka ba saboda ina da mafita. Haidar, saboda me kake son faɗan kalmomi waɗanda za su musguna wa zuciyar da suke son ka? What? Wani irin musgunawa ne ke a rayuwa baki min ba? Ke kike faɗan musgunawa? Ke wace irin musgunawa ce a rayuwa baki min ba? Kana amfani da damar da Allah ya baka na kawo mata, kana amfani da su kana rama abin da na yi maka a baya. Ai ko kusa, wallahi ko kusa Hanifa, abin da kika yi min a baya ban rama ba. Saboda idan na ce zan rama abin da kika yi min a baya, wallahi tallahi sai an ɗauke ki, don wallahi sai kin faɗi. Ni ma ɗin dan ina da ƙarfin zuciya ne, da tuni paralyze ta kama ni. Me ban gani ba akan kyani ba? Haidar, babbancin da kake nuna tsakanina da matarka akan fuska na, wallahi idan ka ci gaba da hakan za ka iya cutar da zuciyar da take son ka. Ina so ki sani, ita zuciya an halice ta akan san wanda yake kyautata mata. Kuma duk ɗan halak baya manta alkhairi. Sabida haka ya bangwani ya zama dole. Wai ƙawata, wannan kiran na gaggawa duk na menene haka? Kabir ya ce zai janye fishinsa a kaina, amma kuma fa da sharaɗi. To, tantabara sarkin soyayya, kuma shine har kika wani amince da wani sharaɗi. Shi yasa fa na nemo ki, saboda na san ki kaɗai ce zaki bani shawaran abin da zan yi na fita daga cikin wannan halin da nake ciki.
saboda wallahi Allah na gaji da wannan halin da muke ciki. To naji, yanzu me kike so a yi? Ba ni da wata dabara na kaina. Kawai ni yanzu sai abin da kika ce min. Ni dai ina son duk ya manta da wayannan abubuwan gaba daya. To shikenan. Yanzu yaushe ne ranar beddan Kabir? A gaskiya bai kusa ba, saboda ba yanzu bane ba. Dama na yi tunanin amfani da ranar zagayowar haihuwarsa ne, saboda da ita ce ake goge duk wani fushi na ɗa namiji. Gobe ne za mu cika shekara 1 da aure. Ina ganin wannan ma dama ce a gare mu. To in dai gobe ne, kin ga kina da damar da zaki gyara duk wani kuskure da kika yi masa. Shi yasa nake son ki kawata. Kaina baya kullewa. Wajen duk wata damuwa da ta shigo cikin gidana ke nake fara kirawowa. Kake yi kokarin karbar ko sisi a hannunsa, saboda wannan din ma yana daga cikin wani plan din namu. Ai tun kafin mu yi wannan fadar da muka yi, ya cika min account ina dam da 'yan daloli. Ba ni da matsalan kuɗi kwata-kwata. Sai da ke, na san dolansa duk wani abu zai wuce. Haka ne ƙawata, amma kuma fa ba zan iya zuwa sayayyan kayan nan ni kaɗai ba. Zan tambaye Kabir, idan ya bar ni sai in kira ki in gaya miki sai ki zo ki raka ni mu je mu yi sayayyan. Su Nafisa an koma ruwa yanzu, wai nan da unguwa in za a je wai sai kin tambaya. Na ji din. Na yi ma Kabir alƙawarin canzawa na har abada. To shikenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sweetheart, fita za ka yi ne? Kina da matsala da hakan ne? A'a. Mace ta isa ta hana mijinta fita ne? Kawai dai na ga kayi mugun kyau ne. Kamar wani wanda zai je zance? Idan zancen zan je kina da matsala da zuwa zance na ne? Wai fushin da ake yi da ni har ya kai girman da za a dinga treating ɗina da ƙara aure? Kina wasa kenan. Ni na san Kabir ɗina ba zai taɓa iya rabuwa da ni ba, domin ni aka halicce shi. Haka ni ma domin ni aka halicce ka. Gaskiya ne. Da Allah ina so in tambaye ka wani abu, amma kada ka ce za ka hana ni. Kinga Nafisa, idan har kin san abin da zaki faɗi bai da ma'ana, kada ki sani ba ta yawon baki na. A'a, shopping nake so na je na yi. Shopping? Don Allah kada ka ce ba za ka bar ni ba. Shopping kina da kuɗi ne? Bana buƙatar ko sisinka. To shikenan ki je, amma kada magana ba ya same ki a waje. Insha Allah, na gode sosai. To yayi. Nafisa ta kenan. Zuma ta ga daɗi ga harbi. Allah ya shirya minki. Laure? Na'am Hajiya. Laure yaya za a kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa? Wallahi Hajiya na manta ne. Wallahi kin ganshi a falo yanda kika san an masa mutuwa. Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan. Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea
duniya ne. Idan kana so ka faranta ma iyalinka to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne. Bibi. Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina safi. Wa. To. Kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na bane. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi. Ai ko ya haɗa. Yaya. Wani abinci ba naga kana ci anan. Shi kuma wancan wa zai ci maka? Ya haƙuri. Ya haƙuri. Zo ka wuce dan Allah ni bana son irin wannan da kake kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa ai zan cinye duka. Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko wani abinci kana ka kama. Zauna ka ci. Kan asali. Sahinci. Yan rainin wayo. Ba koma. Ba tare kake bari ka san kishiya da rini. Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina. Domin samun adakawa kori a wajen sabilas din sai ku tantube su kamar haka. Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Dan Yaro. Amin karin bayani sai ku tuntube mu a nan ba kamar haka. 0800 88 sai kun zo. Uwar gida, uwar gida, uwar gida kin ji ki tausaya min. Wallahi, assalamu alaikum. Wallahi har yanzu ba ta canza ba Hanifa. Kuma wallahi Hanifa da ba ƙazama ba ce, Halisa ce ta lalata min yarinyar nan. Kamar amai nake ji. Ina kamar na ji. Dubo min ita, duba Lela isauri. Lafiya menene ya same ki? Ina gwani. Lafiya. Sai da zuwa ba. Hanifa. Sannu? Wallahi na ci abinci ne na ji zuciyata tana ta tashi watakila ma gashi na ci ban sani ba. Ban da abin ki Hanifa? Kawai shi kenan daga cin gashi suke kama amai? To ai umma ta ce dan halak idan ya ci gashi sai ya amayar da shi ko bai sani ba ko umma? Kinga. Ita bata san me yake damin ki ba, ni na san abin da yake damin ki. Kuma yana da kyau Hanifa a kai ki asibiti ki je ki ga likita. Gaskiya ni umma lafiya na kalau na riga na amayar da abin da na ci ban san asibitin nan wannan. Umma tuna ta ce lafiya ta kalau. Don Allah ya rabu da kin san halin Hanifa ka jin tsoron allura. To ai ke in biki san abin da yake damunta ba, ni na san abin da yake damunta. Kuma ita kanta Hanifa ai yarinta ce kawai take damunta. Ai ya kamata ta san me yake faruwa tunda wannan abin ai ba shi ne karo na farko ba. Kina nufin umma tana da ciki kenan? Ai kawai sai dai ai fatan Allah ya sauke ta lafiya. Sai umma. Au, ba kya so a faɗa? To kin ga Hanifa, abin da nake so da ke ki nutsu ki kama kanki. Kin san fa yanzu gidan nan ba ke kaɗai ba ce. Ko shi Aliyu ba na so ki fara gaya mishi yanzu. Ki bari sai cikin ya ƙwari tukunna saboda gudun sharrin kishiya. To Lela, ki tashi ki gyara nan ɗakin da muka zo yanda muka tare da gidan nan kace-kace ki gyara. Ki yi shara. Ki je ki ɗora mata girkin abinci ki gama mu tafi. To umma an gama. An zan taya ki? A'a. Zan ne kike hu. Kici, wai buri ki taya ni. Kin ji ki. Me kai zuciya wallahi. Amina kenan.
Da alama dai tsayuwar daren da na je addu'a ta karba kanki. Me yasa ka faɗa haka? Saboda ni dai tunda na haɗu da ke gaskiya ban taɓa ganin kyakkyawan murmushi akan fuskar ki wasu yau. Dama rashin sabo ne. Amina kenan. Kin yi matukar gana min azaba da rashin sakin jiki da ni. Amma sai nake ganin hakan kamar yana da alaka da Dakata don Allah. Kar ka sake min magana Haidar idan muna tare. Amina kenan, wato magana Haidar tana miki da tsohuwar soyayya ko? Kwantar da hankalinki, in dai ni ne ba zan yi kishi da Haidar ba saboda ba ni da kamarsa. Me yasa kake saka yardar kaka akan Haidar? Amina kenan. Saboda shine sirrin haɗani da macen da na fi so, na fi ƙauna, kuma nake mararin rayu da ita a rayuwata. Amina, dan Allah alfarma ɗaya tak nake so ki gaya min wata kalma mai daɗi wadda zan ji sanyi a cikin zuciyata. Baba ya ce in sanar da kai na san ganin ka. Dan Allah da gaske? Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka. Kice na kusa zama ango. Kai, jama'a. Ba sabon bawa ya gani. Ko? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. A'a, sannu da zuwa. Yawa sannu. Sannun ku da zuwa. Yawa. Sannu. Ga guri bismillah ku zauna. Sannun ku. Umma ina wuni? Lafiya lau amarya. Lafiya kalau. Ya bakunta. Alhamdulillah. Ko da yake ma ai yanzu an zama 'yan gari. Ina wuni? Lafiya kalau wallahi. A yi haƙuri ba mu zo da wuri ba. A'a ba komai ka ku damu. Ina wuni? Lafiya ran. To Umma barin ka muku abin sha. Haba dan Allah, kina kokarin ba da kanki a gaban ki shi. Ni fa ba dan san raina na zo ba, don kun ce in zo ne na zo, saboda idan na ga fuska yarinya nan ji nake kamar in shaƙe ta wallahi. Kin gane fa, abin da zan gaya miki, kokari kawai zaki yi ki kwaci mijinki. Don wallahi irin waɗannan matan da kike gani kina yin wasa rairai, wallahi za ta kwace miki miji. Gaskiya mana Umma, yanzu dan Allah ki kalle ta fes ta yi wanka, kuma fa mijin nan ba fa a gidanta yake ba, ta sa kanshin turaren wuta gashi duk ya haɗe da na girki. Ni da kika zo ɗaki na ki ce wari yake. Sannun ku. Sannu amarya. Umma ka zo. To, sannu ko? An gode ma da sannu. Bismillah. Ango kaɗai ke kaunar ki, dangin ta ba sa kaunar ki, mijin ki kaɗai ke kaunar ki, amarya. Gashi. Hajji, na gode. Barin ka muku abinci. Sannu amarya. Kana sha Allah, wannan zuɓo kin ji daɗin sa? Gaskiya alhamdulillah, wallahi ya yi daɗi. An ba ku zoɓo kun sha, ba ku tunanin ko ta zuba maganin mallaka a cikin shi. Anifa kenan. To in banda abinci ai ke zai a mallake ba mu ba. Ga abinci kuma. Amarya. Wallahi da kin ba abincin nan alhamdulillah mun koshi. A Umma da Allah ku dan tabawa ne, ku dan taba. Umma ai ba ma ki cin abincin amarya ba. Haba Laila, ai kin san a koshe miki. Amarya ki haƙuri, in muka sake dawowa sai a ci insha Allah. Ai Umma da dai kun dan taba din dai. Kin ga ke yanzu nan haka horo ki, amarya, ki biyayya ki bi miji. Hanifa ina kuma za ki? Umma na sa ruwan zafi ne akan wata. Shi ke kaunar ki, amarya, kai da ki sare uwar gida na kaunar ki, amarya, ko kaɗan ba ta kaunar ki. Kutubu al-Yusra Islamic medicine tana ta kira, dan karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa. Assalamu alaikum al'ummar duniya.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi wurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocin mu ta wayannan lambobin. Jume, har tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra. Ko har tashe za ta tashi yanzu, za ta kai ta. Allah. Har tashe tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamar mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamar mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san yayi farma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna low sperm booster. A cikin sati biyu yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi kokari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin Jammaina. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Douala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Trablis da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamarase. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa. Amarya, da so samun ta nema a yanka ki. Amarya, da so samun ta nema a feɗe ki. Amarya, ki da so Hanifa, wai me yasa kike da zafin kishi haka? Duk kishin ka fa ba ka yadda kishiya ta gane yadda kake yin shi. Wallahi umma idan na ganta ji nake kamar in shaƙe ta, balle ma idan na tuna ita ce silar rabuwa na da Haidar. Gashi tana da abubuwan da ta ɓace miki shi da yawa. A'a fa Anta Laila, na lura tun da kuka je bangaren da kike ta wani yayabanta. Lafiya? Ai ke yarinya ce ba za ki gane abin da take gaya miki ba. Kin ga dole fa mu sake sabon shiri akan Aliyu saboda na ga wata kofa da kika ba su ta daban. Wallahi kuwa umma, dan Allah ki ji ƙanshin girkinta, ki je da ta iya girki. Ƙanshin girkin yadda kika san abincin hotel haka yau. To sai menene dan ta iya girki? Ai iya abinci ba komai ba bane a cikin zaman aure ko? Ke Hanifa, iya abinci ko ai wani abu ne a wurin mace. Aure nawa ne ya mutu akan rashin iya abinci? To kin ga ni da kaina na ga abubuwa da yawa a gurin Maryam wanda ko da namiji baya santa, wallahi in yana tare da ita dole zai so ta dalilin su. Da gaskiya umma ni kaman dai kun zo ne ku taya ban dai kishiyata akan ido na. To ai saboda hakan ne ma umma ta matsa akan aje bangaren ita Maryam din. Ke yarinya ce Hanifa, shi yasa ba za ki taba fahimta abin da nake nufi ba. Amma ni na ga abu da yawa wanda ya tayar min da hankali. Amma umma sai dai ta gama yin sababinta dai. Bata isa ta tura gwamnati na daga cikin zuciyar Haidar ba saboda in ya zo guri na har rawan jiki yake. Hau. Namijin kenan. Ai bari in gaya miki shi namiji mai mata biyu. Ai munafikin ɗaya ne Hanifa.
kuma sawun keke ne ba a taba gane gabansa bare bayan shi. A'a, umma ya naga kin miki. A'a, tafiya zan yi. Zan je in duba in ga me ya kamata in yi. Zan turo Lela, ke ƙarshe ma watakila da kaina zan dawo. Wai umma kin ga akwai matsala sosai ne da naga hankalinki ya tashi haka. Ai duk uwa dole hankalinta ya tashi daga lokacin da ta fuskanci cewa yarta tana tafiya a makauniyar hanya. Hanifa baki san sharrin kishiya ba, sharrin ta yana da yawa ko da ko ba za ta iya taɓa ki ba. Kin ga idan Aliyu ya dawo ki ce muna gaishe shi, zo mu tafi. Wai lafiya na ganki zaune a nan. Kin yi wani iri? Na fa wuce na ƙara dawa kuma na tadda ki haka. Ni fa gaskiya sista ni fa gabana faduwa yake yi wallahi. Akan me? Sai ka ce wacce take da mummunan tarihi? Ni fa Kabir ne kwata-kwata rayuwar shi babu alaman swags, bai yi irin kalan da mazan da zaka iya aura ba. Yayi irin kala ne kawai da irin mazan da za su yi kulle wallahi. Allah ko? To shi faduwar gabar din na me? Kin san halin baba yana iya cewa a daura. Ke kuma kin fi son irin mazan nan yan gayu masu swag. Yanzu duk rayuwar da kuka yi a Abuja da ke da su Amira bata ishe ki ba, bata zama miki izina ba. Yanzu Allah ya kawo miki miji mai arziki, shine zaki sa kafa ki shure? Haba sister, at least ai ya kamata a ce mun fahimci juna, mun dan yi wata 4 ko 5 kafin maganan auren nan ko? To ai in dai wannan ne a ranki, gaskiya gara ki cire shi tun wuri. Ai ni Kabir ma mamaki ya bani, har fa daukaki yake yi ku fita. To ya ba za mu fita ba, ai dole mu fita saboda mu fahimta juna kafin in shiga daga ciki. To kin san wannan ne a ranki, kuma shine zaki dauke shi ki je ki kai shi gurin su baba ya gaishe shi. Saboda kin fi kowa sanin halin baba. Yauwa anti, dan Allah dan Annabi ki ma malamin nan naki magana, ina so a toshe bakin baba dan girman Allah. Please. Ke me yasa wani lokacin sai a hankali ne? Yanzu baban za a kai wajen malami a rufe mai baki akan magana auren ki? To magana aure ni da bikina ba za a yi shagulgula ba sai ka ce za a aurar da bazawara? To waye gaya miki cewar da an daura aure zaki je ki tare? Shi ma Kabir din ai yana buƙatar lokacin da zai je ya shirye-shiryensa. Ni ba ma wannan ba. Wai sister, anti Nafisa ta san maganar bikin nan kuwa? A kar ki sake ce mata anti dan yanzu duk matsayin ku ɗaya ne ke da ita. Ni da man ke nake mawaka ra'ayi. Ai ni na san Nafisa bata san da maganar auren nan ba, duk ta fahimci da maganar auren nan ranan sai mun raba gari ni da ita. Allah ya sa makar ta fahimta da wuri. Saboda me? In ta fahimta dan firan da muke samu namijin ai ba za ta kawo mana ba mu san me suke ciki. To ai duk wani sirrinta a tafin hannuna yake, babu abin da ban sani nata ba. Kin ga kuwa yaƙi da ita ba zai bani wani wahala ba. Haka. Yawwa. Oge ba. To. Assalamu alaikum. To. Me kuma wannan? Me haka? Hanzarta mu je ka yanka saboda kada lokaci ya gota. To wannan da kuma ban zo fa. Da ya zaki ko dai wani malamin naki ne baki wannan lakanin kuma. Ka manta ka faɗa min cewa zaka dawo gidan nan karfe 2? Sannan kuma idan ma da baka dawo ba, ni na san me zan faɗa maka ka dawo. Yau Satumba 10 ga wata, shekara ta 2025, kwanaki 365. A daidai wannan lokacin aka tara mutane, aka ɗaura mana aure da misalin karfe 2 na rana. Na san ban kasance a yadda kake so ba, amma ina so ka saka a cikin zuciyarka duk wani abu da na aikata maka ba wai na yi maka bane da ganga. Na yi maka ne a rashin sani, kuma ina so ka yafe mu. Kuma na yi maka alƙawari insha Allah zan kasance mata ta gari a cikin wannan gidan har ƙarshen rayuwarmu.
gida, uwar gida ce farin cikin sake kadai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani, da ni so na ganki a damuwa kan naki yau launi uwar gida ta uwar gida gona uwar gida ke ce mai ɗaki na uwar gida kuma ke ce sirri na uwar gida farin ciki na buri na uwar gida. Me ke faruwa ne menene damuwa abin da ke zuciya ta kike fito ki gaya min nake damin ki a bar kauna kar da